riga kowa da irin nashi da abin da kake so ba shi wani ke so ba ra'ayi riga ni na wani ke buri shoshe da dama anan waje inda na zazzauna da maza ne suke bayyana mana ra'ayin macen da ya kamata ta saura sai ce yau zan je in yo kamu nemo Hajji Aisha ta zo ta fada mana sun mazan da mata suke so su ga sun aura musamman a bangaren sufa ta yadda ke ne nake magana haka ne ta gina mata kace ta san mace doguwa gajeriya figo 8 wannan mu ba faka muke zabi eh ina da mamun figo ma zabi dan Allah gaskiya ni dai haka nake kaman mu mata mun fi maza zabi to ya san abin ka gani ina ganin mu jami'a ce wai shi wallahi na san ya ga aure mace mai gashi kaga yana gashin nan har gadon baya to mun haka muke so magana miji mai gemu ka gane gemun nan ya sha mai yayi aka taje shi har za a iya mai kitso ba haka muke son maka gemun nan ba irin gemun nan ya cukus ba ba fa muna gemu ba fa wato ba fa irin gemun ka sajin nan wato ka yau kuma irin haka shi wannan ma shi ba ana so ana so amma ba sani ba ni amma ba dan gemun nan ka sasu aje dan gemun haka dan dan bi tsitsin nan kamar dan gosu kamar nan su to ga irin shi ba muna son cikakken gemu da saje ai ta wadannan haka kuma ita wo da laushi ka gane yana shekin nan kije wato wannan ta gama mas ustaze suna da kasuwa kenan a'a sosai mana kuma ka sani ga wani salamci da ya fara ajige mu kaga kowa na ajige mu ba mu ba sauraron yan wannan mu ba dan Allah a'a to wannan sai tsaya da labarin wani ustazu da ya je wajen mutane yana son yawa da kyau da yaje sai take cewa ita gaskiyan zance ba ta bukatun wannan gemun da yaje to sai ta tsaya da ustaz kai ustaz ne yaje kawai sai yaje sai gemu gobe da yawo take ce mishi ga ustaz ya akai ka sai gemu sai yake fatin cewa ai wata sunan ta wata sunna sai da wata ba za a zai gibe da mu ita ba ta bukata wato eh wata sunna ta wata sunna ai kau kada ka manta ka ko a zamanin da lokacin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai mata da ce ba ta san mijinta ta tafi gurin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka ce mata me yasa ta ce saboda ya aska gemun sa okay wato ustazin sun sa da kafaya tace saboda ya aske gemu aka ce kai zaka aske gemu yace ai kada ka aske gemu baka da maraba da mace ai aje wannan gashin a fuskar namiji ne namiji kuma mace aje fuskar ta suwan suwan shi ne fa ita mace ce fa wannan fa wato yanzu din namijin da bai da gemu gaskiya ba shi da bambanci da mata 50-50 ne amma in kana da gemu ana iya samun 90/100 amma kana baka da wannan gemun gaskiya sai a hankali kai da mace ba ku da bambanci ko ya akwai marasa gemu amma ba ku da bambanci da mu gaskiya to yanzu idan mun wuce gemu ya batun tsawo kiba da makamantan su eh to kaga aka zo maganar tsawo yawanci mata suna son namiji mai tsayi saboda kaga adadin mata ba mu da tsayi za mu ce maybe 80% din mata kuma mu ce ma 60% na mata ba mu da tsayi mu za su fi mu tsayi ka gane sun fi mu tsayi sosai ba za ma ka ko duk ne dukkan aikin soja ma za a ce ai mata tsayi kaza ake so su kai amma ba za tsayi saboda mata mu ba mu da tsayi sosai na gane ka ga to kuma sai abinda ba mu da shi dole mu nemi ka ga ba mu da tsayi muna neman mai tsayi har ga Allah kuma sannan aka zo maganar wai yanayin jiki ni ba zan yi da yanayi da mutum mai ƙiba sai na fi son ga mutum dan acan ya sha jini ya sha six packs ka gane ai ya fi daɗi ai dan Allah a ba ai wannan mai kiban gaskiya ni ba na so to da kiba da to in ka da kiba kana da kuɗi kan to dan sauki dan sauki wannan amma ba kuɗi ga kiba ka ina zan kai ka gaskiya ku yi hakuri masu kiba kuma na taba ku ko baki ni gaskiya kowanne ina so eh to amma mata wanda suka fi so gaskiya mata sun fi son baka yan maza wato yanzu maza da suke son fara matan nan wato su sai a hankali gidan eh su suna son fara kuma muna son bakaki din ka kuma kake gina nan ya bukata ina son bakin namiji amma in samu farin ma ba damuwa to ya za yi maza idan an alal misali yanzu kina da sauri sai je ya ida baki ne sai je bleaching kuma fa ai was kenan mun raba hanya abinda mata ke zaka je kai ka zama dan daudu kenan ai zaka yi bleaching kai ba celebrity ba kai ba kamar ya na promoting anything ka sai kai bleaching wa aike ka wato wannan masu bleaching sai hankali ba sa ba sa kasuwa kuma yan daudu ne ba ku yi hakuri amma dai tun da dai baka promoting komai wanda ba kana promoting wani abu ne a fisha jiya sai a ce eh kana promoting wannan mai kurkura kuma ba komai haka ne ku sai ka jin dadi ka je kai bleaching abinda aka sani mata ke yi kuma suna yi saboda ba su yi attracting maza kuma kaiwa za ka yi attracting sugar mom is komi kuma bata skin to saboda kai baka tara ka aje ba lokaci ka tara ka aje ba ka bata skin ɗinka to ba ka aje komai ba ka je kana siyan mai gaskiya ba abun yayi yawa ne gaskiya namiji da ke bleaching je gaskiya ya canja ya koma yanda yake fito a namijinsa ya tsaya gallant man
amma bleaching bai karbe shi ba gaskiya wannan kaje ka wani ƙara haske da Allah idan ma ka san kana idan ka sa wani makoci a gidan ku da yake yi haka Allah ka bai magana dan ni na ga miji bleaching gaskiya fira ma ba ta hadan da shi wato duk masu bleaching nan sai ni cewa mata ba sa son su ba sa son su ni dai a nawa ganin nake gani gaskiya mata ba sa so kuma san na sha sama da mata muna fira wallahi na haka su ce kai ba su san fara namiji kuma ba sa son masu bleaching sosai an fi san dai ki yi wankan tarwada bukatun maza yanzu ka son ku ta bude wajen mata da so su gaskiya abu ta dan suna cin haja gaskiya yanzu ka bakin ma yanzu ne cewa bakin ma din wato mai shine ne shine black chocolate melani din ne ya liga ko da irin nashi.